ce mun kana cikin cakokin gidan jama'a nan na samu. Assalamu alaikum. Malamai sannunku. Yawwa barka ne. Ina kwanan ku ina gajiya. An gaishe ka. Ya kokari. Lahalau. Ya rana. Laharas. Madalla. Lahalau. Da Allah tambaya nake. Allah samu sani. Wato ni matafiyi ne. Ina kan hanya ne. Wato Allah da nashi iko ni dai ma'aikaci ne. Na gidan zu. Na gidan zu din Alhaji Muhammadu Usman Sarki. Zuwan park. In sha Allah. Allah da nashi iko ina gidan dudin nan ina ma damisa wankin haƙora. Damisa ina mata wankin haƙora. Sai uwa giwa ta fito ta zinduma da gudu ta magujin gidan dudin ta fita ta ruga. Ta maguji. Allah da nashi iko. Shi kuma mai gidan dudin ya ce sai na je na nemo ta da inda take in ba haka ba za a sallabe ni daga aiki. Shi ne na ɗauko buhu na taho da fatan Allah ya sa kun ga wucewar ta nan. Giwa ko zo mu. Yanzu nan ta fito ta bi ta window din ta fasa gilas din ta yi to da mai gidan nan da an so mu kulli ma an bude kashi ka kamo abin ka. Ita giwai. Barka. Giwa za ta shiga ta nan. Giwa za ta shiga ta nan. Ko wanda ya mu iri ne. Jama'a Allah ba mu alkhairi.